hayya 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 Azaliyya hayya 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 Azaliyya. Da rayuwar mu hannun dan adam take, da mun ga iya shege da hannun gudun ruwa. Azaliyya mai kai kurege fasa a cikin ruwa. Da goban mu za mu san a ina take, da kaga hanzari da kure ko kuwa kaso da kake ban damu ba. Samu yardar ubangiji mai kyauta ta rayuwa. Da arzikin mu yau a gurin wani yake, da mun ga ta da kura kai mara musaltuwa. Lamari na duniya mai haɗe zire da abawa. Hayya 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 hayya. Wanda ya faɗi ya riga ya faɗi, wanda ya faɗi ya tashi to da sauran kwana. Wanda ya so ka kwai zaton zai zama naka, wanda ya ki ka bar jiran yayi marana. Kai musari munafiki ko na Madina ne, abadan makashin kana tare da kai dan uwa. Azaliyya mai san gane rayuwa to shiga duniya, wanda bai gane ki ba duniya wannan ya bani. Da akwai darasin da na san toke kika koyar da ni, ko da a masoyanki na sani dole a sa da ni. Ko na zo zan fada kan ne ke tayar da ni, yadda rana da wata ke sauyi waye ya sani. Dan haka dole ne mai wani zare mu gani, sanda kogi ke zamowa ƙurama waye ya gani. Yadda ɗan adam ke ta butulci yau na gani, haka mutuwa take zuwa ba wani magani. Hayya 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 hayya. Ke duniya tsaya aje ni kawai ya fi ni, kare da ki kai ni domin da ido ba zai gano kowa ba. Wanda Allah ya ba wa shi ne ya ba, ƙwarya ta gari tana nan a ragaya duba. Azaliyya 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 Azaliyya. Tsuran idanuwa na gano Azaliyya ba wai ba, tsuran gani na hange Azaliyya duba. Hayya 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 Azaliyya.